mutuwa abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jin jikina ba a kinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Rabin jikina nakewa abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abinda an kai aje. Na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba, komai ruwa komai iska. Kullum furen soyayya daɗewa yake a hannun masoya, amma a kullum ƙoramar su daɗa kafewa take. To me yake janyo haka? Me yasa za ka yi haka? Kawai na ji bana son in ƙara ganin fuskar. Ita ba za ta iya jurewa ba saboda ita mace ce. Kaddarar da Allah ya nufa za ta hau dan adam, tabbas babu makawa tana bibiyarsa duk irin nisan da dare yi, tabbas gari zai waye. Alamar kaddara tana bibiyar dan adam ne a lokacin da lissafin sa yake kwacewa. Me yasa a koyaushe kake kokarin ka ga ka sasanta ni da ni da Adam? Matsalar ba iri ɗaya bace. Iri ɗaya ce. Dakata a wasu ya zama dole ku ba abin da nake so. Ina so in gaya miki ko me za a yi sai dai a yi. To amma ta yaya hakan zai yi? Zabi ba a gina ramin mugunta domin lissafin kai a fada ciki, a wani lokacin kuma idan kaddara ta bibiye ka ramin da ka gina kai zaka fada cikinsa. Zabi To kuwa hakan da za ka yi shine zai ƙara kunna wata matsalar. To a kusa kuwa za a yi karo tsakanin wannan jirgin da wannan motar kuwa. Ita fa hanyar jirgi daban, hakanan ta mota daban, kuma ba za su taɓa haɗuwa ba. Ta ya za a iya ci gaba da zama da maƙiyansa? Ba za mu tsaya mu bi wani ba'asi ba. Amma me yasa ko da yaushe kike son ki ga kina kare ta? Ba kare ta nake ba. Kawai dai ina gaya maka gaskiyar abin da yake faruwa ne. a kaddarar bibiyarsa da take yi ne nan neman cewar abin da ta shuka lalle tana so ta girbe shi a gonarta, a wani kaddarar kuma da ta bibiya sai ta ga lissafin ba haka yake ba. Shi ma a nasa kaddarar ya tafi neman duniya ne domin ya cimma burinsa irin gashin da ya dasa. Zabi Ba na son yi magana da ita. Wace ce? Ke dai kawai ki sha kurumin kyajaji. Akwai matsala. Wace irin matsala kuma? To yanzu ya za a yi a magance wannan matsalar? Komai ma ya lalace. Kana mu'amala da 'yan bori ko bokaye shi yasa kake faɗar wannan maganar ko? Daukar nauyin shirin Kadami Hausa TV, sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin na zabi zai ci gaba da zuwa. Labari, tsarawa da kuma bada umarni Nura Mustapha Waye. Zabi Zaɓi ko hisabi, yaudara ko... Idan har yana da wata 'ya da ya haifa da Firdausi, to ita kaɗai ce barazanar mu. Dole ne mu riga shi gano wannan 'yar tasa kafin shi ya gano ta, domin mu bi duk hanyar da za mu kawar da ita. Hajiya Sakina, ta yaya za a yi mu gano ta? Kuma wace hanya kike gani za mu bi mu kau da ita? Duk ranar da yake zargin wannan ita ce 'yar tasa, lokacin da za mu ɗauki jininta da nashi mu je mu gwada domin mu tabbatar. Da zarar mun gane ita ce, dole ne mu kawar da ita ko mu haukatar da ita. Kina burge ni kawata. Kin fa fi ni iya tuggufa. Wallahi tallahi Sakina kin fi ni tuggu. Haba Hajiya, sanin kanki ne kafata
duk afirka ba inda bata taka ba, a kasashen turawa da asiya babu wata ƙasa wanda ba ziyarce ta ba. Ya bara a samu ilimin duniya ba. Ni ce fa Hajiya Sakaina sarkin iya ruwa. Wannan haka yake. Hey! komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa. Ya naga kin dade? Labari ake taba mai ban mamaki. Na me kuma? Makwabtanmu ne suke gaya min cewa wai wata mata ta zo ta yi wa Umma 19 na arziki. Ta kuma ɗauke ta a mota, wai ta siya mata a gida a wani unguwan da ba a sani ba. Haba Hafsa, wani irin magana ne wannan ba kai ba gini? To ita matar da ta zo ta ɗauke ta ta canza mata gida ko ta sai mata babban gida kamar yadda suka gaya miki, sun gaya miki inda ta koma? Sun ce bata gaya musu komai ba akan matar. Wai a gurguje ma ta shigo ta yi musu sallama. To ta yaya za ta iya neman ki? Waya ki ta ɓata. Kuma an zo an canza mata gida. An kai ta unguwar da ba a sani ba. To ta yaya ma a wannan zamanin baka san mutum ba, baka san daga inda yake ba, kawai a zo a ce ya sai maka gida ya canza maka unguwa a wannan zamanin da muke ciki. Haba abba, ai tun da kaga ta bita to ta santa. Amma abin da nake so da ke yanzu, shiga ki koma ki tambaye su, su gaya miki yaya kamannin matan yake, kuma da wace irin mota ta zo ta ɗauke ta. Waɗannan abubuwa guda biyu ya zama wajibi mu san su. Je ki tambaye su. Jinin jikina ba a kinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Malama ni sunana Anas Abdallah, an gwasha tsari nake da zama. Na kammala NCE shekara 6 baya. Na nemi aiki ban samu ba. Magana ta gaskiya na gaji da zaman banza ne. Saboda haka na zo ne na koyarwa voluntary a wannan makaranta taku. Ba na buƙatar ku biya ni albashi. Amma baka samu aikin teaching ba ko da a makarantar gwamnati. Malama yanzu fa a wannan zamanin aiki yayi wuwar gaske. Magana ce ta wa ka sani wa ya san ka. Yanzu ba komai bane zai samu baka aiki a zahiri. Face kamalarka da kuma confidence ɗinka da ka nuna min cewa za ka yi wannan aikin voluntary ko da babu albashi. In dai na ga babu wani matsala insha Allah abubuwan ma za ka fara aiki. Na gode sosai. Na gode Allah ba mu. Yawwa Asiya, karfe nawa kika kai Anisa makaranta? To amma lokacin da kika kai ta makaranta, baki ga wata bakuwar fuska ba a wurin? Ok to, za ki iya tunawa da hoton saurayin da yake bibiyan Zainab? Da kyau Asiya. To abin da nake so da ke, ki ci gaba da sa ido, saboda ina zargin zai iya bin Anisa makaranta. Don haka da zaran kin gan shi, to ki kokarin sanar da ni cikin gaugawa. To shikenan, na gode. Yawa. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa. Ai sun ce ba su ga matar ba, kuma ba su fito sun ga motar ba. Sakon da ta bar musu shine kawai wai wayar ta bata, amma za ta neme ni in ta natsu. Shikenan, za mu sake dawowa. Dole ne mahaifiyarki ta dawo unguwannan in dai tana halin lafiya. Sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Sochas, lafiya menene kuma ya faru? Hello Hajjaju, akwai matsala. Alhaji Habib abokin mijinki da Karza bodyguard sun matsa akan bincikenki da kuma bincikena. Na same su a gadin suna wannan maganar. A nan ne ma suka hango ni, ina kallon su ina kuma sauraron su. Karza ya yi ƙoƙarin kama ni, a nan ne na tsere. Yanzu menene abin yi? Kai sauri ka bar garin nan gabaki ɗaya har sai na neme ka za ka ƙara dawowa. An gama Hajjaju. Alhaji Umar kenan, ka tafka babban kuskure da har ka bari kuɗi suke gilmawa a hannuna. Zan ci gaba da zama da kai har sai ranar da contract ɗinmu ya ƙare. Haba Anas, na ka shiga kwana biyu na neman ka, kuma na kira wayanka a kashe, duk ka buka sa na damu. Wallahi abokina wata 'yan matsala na samu, amma kuma na warware ta. Wace irin matsala ce haka, wacce ta saka kasa dawowa gidana? Ka tayar mu da hankali matuƙa, bayan na san cewa baka san kowa ba a garin nan sai ni kaɗai. Ka bar ina ta zulumi da fargaban ko wani abu ne ya same ka, Anas. Kwantar da hankalinka abokina, ba wata matsala ba ce tashin hankali, zan yi maka bayanin komai. Ni na yi sallah, ka ida a wallahi. In ka dawo sai mu tattauna. An dawo kenan. Allah ya yi. Alhamdulillah. Ya Allah. Hai. An gaji kenan. To sannu. Ya aka naga kun dawo da wuri haka? Ba yau za ta fara lecture ba ne? Izzar, mun je mun karasa registration ne. So karatun nata sai next week. Monday za ta fara. Rabin jikina nakewa abin da rai ya rasawa. Naga kina ta cin abinci ke kadai, ina namu abinci? Alhaji kenan. Abinci ai dole in dafa an ajiye mu. Tunda yanzu ni ce yar aikin gidan, ni ce mai dafa abincin. Tunda ita yanzu ta daina girka, kaga in na girka ai dole an ajiye, ai ban isa in ci ni kadai ba. Ajiya wa zola yake daɗi ne da ita. Ke shiga kicin ki ɗauko abincinki. Ki zo ki je ɗaki ki ci. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa abinda an kai. To bari in tashi kai ma in je in ɗauko maka nan. Dakata tukuna. To akwai wani abu kenan. Ɗan jira. Ido ya dinga ganewa abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabo. Jinin jikina ba a da mutane jikin zabo zane. Jawo, me yasa kike irin wannan maganganun a gaban yarinya irin wannan? Kamar ya, yanzu ma wani laifin na kuma yi? A'a ni ban ce ba. Yanzu dai da aje wannan magana. Me yasa kika je kika ɗauki mahaifiyar Hafsa daga gidan da take kika kai ta wani wuri kika ɓoye ta? Kuma ina da masaniya tun lokacin da Hafsa ta ce bata ga wayarta ba. Na san ke kika ɗauki. Me yasa kika yi haka? A yanzu kuma sata ne ake bincike na akan barauniya kenan na zama. Kamar ya ne na ɗauki babar Hafsa, na kai ta ina? Na fa san wace ce ke. Ina da tabbacin ke kika yi wannan abubuwan, amma ki sani wallahi ko rantsuwa zan yi, ina da tabbacin ke kika ɗauke baban Hafsa kika ɓoye ta, kuma ke kika ɗauke mata waya. To ni ma haka, kamar yadda ka ce za ka iya dafa Kur'ani, ni ma zan iya dafa Kur'ani akan ba ni na ɗauke uwarta ba, ba kuma ni na ɗaukan mata waya ba. Ka yadda ko baka yadda ba? Haka kika ce? Ƙwarai kuwa. To shikenan. Abin da zan gaya miki, na baki kwana 3 rak ki fito da mahaifiyar Hafsa. In ba haka ba kuwa
wallahi zan taka miki wasan da baki tunanin zan taka miki ba. Wannan kwakwalwa da kike gani ya wuce tunaninki. Zan miki wasan da naki hankalin ba zai dauka ba. Komai daren dadewa sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa. Assalamu alaikum al'ummar musulmi. Kafani shurrul jinni wal insi man nafa bijal baghi wal asaib an-nir mustafa. كفاني مكر الماكرين وخيد المكفى الضر والباسان والجفا والزمن ذكر الحبيب يمر عليه صلاة الله مشارق الكفا سنانا شريف سالسو gaban cibiyar salama medicine da ke nan garin Kano unguwar Ɗorayi babba. Ina masu matsalar shafar aljanu ko kuma matsalar aure ko kuma matsalar aihuwa, ina masu fama da matsalar rayuwa ko kuma rikicewar al'amura kamar sanmu, jifa da sauran abubuwa na wanda ibdali sauri ne yake maganin su. Ina masu son su yi aure amma abin ya gagara, ina mata masu fama da matsalar rashin aihuwa ko kuma wasu abu na jefe-jefe wanda yake ba su damuwa a cikin rayuwarsu, ina masu fama da matsala a cikin harkokin kasuwancinsu. To ga nesa ta zo kusa, ni Dr. Sharif Salisu na zo muku da taimako na magunguna kala daban-daban wanda ba mu muke yi da Allah ne yake yi, kuma insha Allah idan aka zo za a samu nasara kuma za a samu waraka cikin yardar Allah. Saboda haka duk wanda yake son ganin mu ko kuma yake son yi mu'amala da mu zai iya tuntuɓe mu a nan garin Kano unguwar Ɗorayi babba ko kuma a tuntuɓe mu a nan ban waya kamar haka ko kuma ta layin WhatsApp din mu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. qadartu awtani wa ahli wa usrati zai ta matsuwa da za a yi ta tunawa ido ya dinga. Aba ina ka tafi ne? Baka sake dawowa gurina ba. Dan Allah daga yau ka sake barina. Ba zan sake barin ki ba a nesa. Yanzu na zama malamin ki a makarantar nan. Bari in jarraba kokarin ki. What is your name? Now is a name of person and mass plates or things. Ashe kina da kokari kai. Sai da su silane. To sai ki tafi aji. Mutuwa ne. To rabo samu ne. Lokaci sa'i ne. Tabbas wannan yarinyar rabin jikina ce. Gashi ta gado na kokari. Ke kira na da bakuwan nan ba. Assalamu alaikum. Waya kan layi. Na san ka ɗauki murya. Wato ka je makarantar sa Anisa ka nema aiki. Kana tunanin Anisa yarka ce ko? To ina so ka sani Anisa san ba yarka bace kuma baka da wata nasaba da ita. Wallahi Allah ƙarya kike yi. Ban yarda da ke ba. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min gaskiya. Ki daina wa da hankali na haka. Ki tana fa cewa ke musulma ce, zaki mutu, zaki koma ga Allah, kuma duk abin da mutum ya shuka a nan gidan duniya shi zai girba a lahira. Dakata haka Anas, kada ka kashe min jiki da wa'azi. Ka fara tunanin yadda za ka tsira da rayuwarka. Kada ka kuskura gobe ka koma makarantar sa Anisa. Idan kuma ka koma sai dai a fito da gawarka. Ni fa babu abin da zai hana ni komawa inda yata take domin na ganta sai dai in har bana numfashi. Idan har ba kiya so na koma, ki faɗa min wace ce ke? Wace ce Anisa? Shin ku biyun duka kuna da nasaba da ni? Ka yi min wannan tambayar ba adadi. Don haka ina so ka haɗa kayan ka yanzu nan kafin dare ka bar garin nan. Idan kuma ba haka ba, wallahi har abada ba za ka koma Yola ba. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabo kamar aka shafa ba a kinta mutane. Alhaji mun yi iya bakin kokari don mu gano cewar waye ya buge injiniya da mota. Abu ɗaya tak muka gano shine kamfanin da aka je aka haye motar
don kamfanin hayar mota suke bayarwa. Su ma kuma mun yi iya bakin kokari mu gane waye ya hayi motar, manyan kuɗi ya ajiye ya karɓi motar daman musamman saboda ya je wannan aiki. Don haka wannan shine zahirin abin da ya faru. Oh my god. To waye wannan kuwa? Amma a binciken da kuka yi ba ku samu komai ba? Alhaji Umar, mun samu shaida guda ɗaya wacce za mu iya dogaro da ita. Na kira Karza domin mu dan tattauna akan wasu 'yan abubuwa a gadin. Sai na ga wani yana kallon mu. Ya yi fesin mu sosai, ya tsira mana ido yana kallon mu. Daga dukkanin alama yana da wata bukata a wajen mu. Don haka na sa Karza ya bisa. Sun yi gudu sosai. Amma Karza bai kama shi ba. Dogo ne ko gajere? Ya kamanninsa suke? Dogo ne kuma ɗan kakkaura haka. Sanchez ne. Sanchez ne na gaya ma. Kuma ka san wani abu? Sanchez Zainab yake wa aiki. What? Kuma nima na iya kokari na in kama shi. Bai kamu ba. Amma a wannan karan da saddabar zan kama shi. Ka san shi kifi mai santsi. Wuyar kamu ne da shi. Ko da a koma ne. Amma a yanzu zan mai tarkon da ba zai fita ba. Kuma tabbas Anas ya shiga gidana. Kwarai kuwa. Bayan ma ya shiga ya yi rayuwa na kwana 2 da Zainab. Kana nufin Alhaji Umar Zainab ta karya ka'idar da kuka yi da ita? Ba za ta karya ba. Kuma ba za ta iya gaya mishi abin da ke tsakaninmu ba. Ka san dalili? Saboda ta tabbatar da cewa duk abin da na faɗa ba makawa zan iya aikata shi. Kuma kamar yadda na gaya maka, Anas yana cikin garin nan. Ko shekaran jiya ya je gidan Asiya ya gana da Anisa. Yanzu mai ya kamata ne kuma a ina ya kamata mu gansa? Cikin biyu za a yi ɗaya. Anas ba zai rabu da duk inda Anisa take ba. Ko dai gidan Asiya ko kuma makarantarsa Anisa. Domin a yanzu ya fi buƙatar ya mallaki Anisa akan mallakan Zainab. Saboda haka abin da nake so da kai, ka hanzarta neman Karza, ka ba shi hoton Anas. A wuri biyun nan zai kama shi. Ban gane a kamo shi ba. Kana nufin Anas yana da wani sauran amfani a wajenmu ne? Ƙwarai kuwa. Alhaji Habibu, Anas yana da amfani a wurin. Dole sai mun kama Anas. Sannan za mu samu dama da za mu kulla wancan babban business. Kuma abin da nake bukata a raye nake so a kawo shi da ƙoshin lafiyarsa. Ana kawo shi, shi ma gidan gona na mu kai shi. That is good. Na fahimci. Kin san ina iya ƙoƙari wurin kiyaye dokoki da ƙa'idodi waɗanda muka shirɗanta tsakanina da ke. Amma ke me yasa kike karya waɗannan dokoki? Kar ki manta, mun yi yarjejeniya da ke da alƙawarin cewa ba zan shiga ɗakin ki ba, kuma ba zan taɓa yarda wani abu ya shiga tsakanina da ke ba. Kuma kin san na kiyaye hakan. Na yi alƙawarin kuɗi, sutura, abinci da duk wani abu da kike so na rayuwa zan baki. Hatta mota na ɗauka na baki. Duk waɗannan abubuwan ba ki rasa ɗaya daga ciki ba. Illa dai alƙawarin da muka yi da ke shi ne za ki rinka zuwa gidan Asiya don ganin yarki. Sanin kanki ne kuma kin yi min alƙawarin babu inda za ki rinka zuwa sai gidan Asiya domin ganin yarki. Kuma kin yi min alƙawarin ba za ki kowane irin hulɗa da kowa ba face Asiya da Anisa. Amma ina son sani me yasa kika yi mu'amala da Anas da kuma Sanchez? Na ji daɗi da ka fara yi min tambayoyi
ba da cin mutunci ko wulaƙanci ba. Tabbas ka kiyaye dukkanin wasu dokoki da ƙa'idoji da suke a tsakaninmu, amma ka yi min yaudara guda ɗaya. Ka gaya min ba za ka taɓa neman 'yar da ka samu a bariki ba. Me yasa yanzu ka ɗimauce a cikin nemanta? Kai ka nisanta ni da tawa 'yar, saboda me kai kake so ka kusanto da taka 'yar? Shin 'ya ta fi 'ya ne? Ka raba ni da 'yan uwana, ka raba ni da dangina, mahaifata, masoyana. Babu kowa a kusa da ni face 'yar cikina. Shekara 6 kenan. Ka sa hijabi a tsakanina da ita. 'Yata bata san daɗin uwa ba tunda ba ni ce na shayar da ita ba. A tsakanina da ita babu so, babu shakuwa, tamkar ba jinin jikina bace. Ka raba ni da wannan farin cikin, kake tunanin cewa kai zaka samu naka? Tun a baya kai kuskure da ka wadata ni da komai na rayuwa. Shekara 6 ba kwana 6 bace. Na yi amfani da wannan damar da ka bani fiye da yadda kake zato. Ina so ka sani buƙatar da kake so ka cimma dole sai da ni da Anas za ka iya cin mata. Ni ka sa ni a cikin akurki, ka kulle kana watsa min tsaba. Ina ci sai ka ce tantabara. Yanzu kuma kana so ka kama Anas, shi ma kuma kana so ka jefa shi a cikin wannan akurkin? To bari ka ji in gaya maka, babu wani tarko da ya isa ya kama Anas. Saboda ni zan ba shi kariya, kuma Allah ma zai ba shi kariya. Ka san me dalili? Shi Anas mutum ne mai karfin ijtihadi. Baya bacci da daddare, kullun akan neman tsari yake tsakanin shi da magautan shi. Kai Allah ya isa. Nace ya isa haka. Bari in gaya miki, kafiri ma yana roƙon Allah ya amsa masa. Ballantana ni da nake musulmi, dan musulmi. Abinda baki sani ba, kin yi mantuwa. Duk sammakonka. Idan ka yi sammako kana tafiya, wani a hanya ya kwana. Rabin jikina nakewa, abin da rai ya rasawa, shi ke saka. Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka. Ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi. Yanzu na ka bar kofar gidan na, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto. Asabe ni zaki yi ihun kwarto? Farar leda. A'a, Sadiya yaushe aka sauka a gari? Yanzu nan da rata a gari kenan. To amma kuma naga kina ta sauri hankalin ranki a ɓace. Ba dole ka gani a fusace ba? Hajiya uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne? Kwarai kuwa. Ashe cin amana ƙawarki kika yi. Akan me zaka danga shige wa mijina? Gani ne yana wanke da kansa. Na karba na taya shi abin da ya kamata keki. Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar gwani taimako daga gurinki. Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki. Ni ma fa yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba. Ai kawai ka tsaya kan more rayuwarka. Farar leda. Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidanmu ɗaya da ke, zan yi maganin ki ne tunda ke ta tsohuwar munafuka. Ni za ki ba a jiya jaka? Wallahi kudin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, kyanta ashana an kone. Kana kashe ta. Ke haba me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki. Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na kona shi da wuta. Kai, ka bi jira. Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida. Na gaji da wannan masifa. 350. A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350. To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maji. To shikenan ba komai, za ka yi bayani a police station. Kai raka da ki, ka samu shi a Farar Leda.